Aiki komi dare. Aiki komi dare. Kalamu barkamu da haduwa da ku a cikin shirin daga Fadar Garo. Shiri ne da zai rinka nusar da ku halin da ƙananan hukumomi take ciki ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ƙarƙashin kulawa shugaban ƙananan hukumomi wato Murtala Garo ɗan amanar baba. A yau mun karɓi bakuncin shugaban ƙaramar hukumar Bagwai wato Inuwa Zangina Dangada. Honorable, mu ne maka barka da zuwa. Na gode a kwarai da gaske. A matsayinka na shugaban karamar hukumar Bagwai, me za ka ce dangane da wannan gwamnati da ake ciki ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gaskiya da farko na ji daɗin wannan tambaya da aka yi mun ta ana so ma in yi sharhi akan yaya gwamnatin mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje take. Wannan gwamnati kasancewar mu al'ummar jihar Kano, mu da muke zaune a Kano, mu da muke kuma jagorancin wannan gwamnati, ake gwamnatin nan da mu muka san me mai girma gwamna yake a wannan jihar ta mai albarka. Domin idan na ce buɗe abin zan yi sai a yi mamaki kwarai da gaske, ko ba komai ƙaramin misali idan muka ɗau misali na kusa-kusa wanda yake taɓa al'umma. Idan ka ɗau iya biyan albashi da ake a jihar Kano, idan ka tafi jihohi da yawa za ka ga ana ɗaukar watanni masu yawa ba a iya biyan albashi. Amma tun da mai girma gwamna ya hau ba a taɓa tsallake wata ɗaya a jihar Kano ba a biyan albashi ba. Iya wannan abu in ka ɗauke shi ya isa kai tunƙaho kai da kake tare da mai girma gwamna. Balle idan ka tafi ka fara lissafa ayyuka na mai girma gwamna, ayyuka kuma masu matukar muhimmanci, musamman yanzu ka kalli gadoji a cikin garin nan yanda ake zuba gadoji kamar ka ba kasar nan ka tafi wata kasar, abin zai baka mamaki. Saboda haka ayyuka da sauran karkara, in ka tafi mutanen karkara ne, in ka je karkara za ka yi ta ganin ayyuka ga su nan da yawa wanda karkashin jagorancin mai girma gwamna aka yi wannan ayyuka. Aiki ne na jiha na kai tsaye wanda na jiha ne take yi da kanta, wanda ni da iya sani na ban taba ganin wata ɗaya da aka tsallake ba ya biya albashi ba. Wannan nasara ta samu ne sakamakon jajircewa ta mai girma gwamna, wanda gaba ɗaya shi kullum damuwar shi ya za a yi kyautatawa al'umma da yake jagoranta. Kuma Allah ya taimake shi ya samu hadimai na kusa da shi masu tsayawa su taimaka mai domin su ga cewa ya fita daga kunya al'ummar jihar Kano. Akwai irin su mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, mutum da ni shugaban ƙaramar hukuma ne, kaga ina ma'amala da ma'aikatan ƙananan hukumomi. To Allah ya sani wannan bawan Allah yana daga cikin mutanen da suke bawa mai girma gwamna shawara, ake samun nasarori kwarai da gaske. To menene sirrin nasarorin naku sakamakon wasu jihohin sun gaza? To ai kamar na gaya miki shine duk lokacin da aka ce ma mutum dama tare yake da al'ummarsa, kuma shi dama damuwarsa shine ya zai yi ya taimaki al'umma. To in Allah ya sa ka sa wannan abin a ranka, to ina tunanin duk abin da ka tasa sai ka Allah ya taimake ka, sai ka yi nasara ga cewa baka ci wahala wannan abu. Domin shi mai girma gwamna tunda yake ma tun yana ƙasa ma, shi da ma kowa ya san shi, ya san mutum ne dan gwagwarmaya tun yana matsayin shugaban karamar hukuma a Abuja, har ya zo ya zama kwamishina, har ya zo ya zama mataimakin gwamna, ya zo ya zama gwamna. Mutum ne an san jajirtacce, kullum aikin shi ina za ka aiki, ya za ka taimaki talakakin. Tunda ka duba har ma musamman yi ware wani foundation na taimakawa al'umma, kuma nashi ne na kankin kashe ba na gwamnati bane ba. So daga ina so tabbatar miki mai girma gwamna jajirtaccen mutum ne, kuma abin a bishi ne, in ka bishi kuma ba za ka yi nadama ka bishi ba. Wani a baki yake jin sa bai san wane ne shi ba, shin wane ne kwamishinan nan Garo? To mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da kamar Garo, wannan sunan da kin ji dai kin san suna ne na jajirtaccen mutum. Da yawa a bakin ma suke jin suna. To ai da ma haka ake so, tun farko ka san mutum a baka kafin ka san shi. In ka san shi zai ka, yanzu ka dawa Kano, aikin Murtala ai a fili ke, babu wani mutumin Kano da zai ce bai san waye Murtala Garo ba. Na farko in dai ka je kusa da Murtala ka san mutum ne mai alkhairi. Burin shi in dai ka zo mai da matsala ya taimake ka,
kuma yanzu kamar mu da muke shugabanci a ƙananan hukumomi kullum in za ka je wajen mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi burin shi ka je mai da aikin da yake damun talakawa ba ka je mai da wata bukata ta ka kuta mutum ɗaya ba me za ka je da shi kullum ya fi so ya ga karin goma fayil ka je mai da aikin colbert ko gada ko gyaran makaranta ko kuma wani abu makamancin wannan saboda haka ina son tabbatar miki da yawa mutane ba su san waye kwamishinan ƙananan hukumomi ba amma dai sunan ya je kunnen su kuma suna so su san shi kuma in Allah da zamu yi amfani da dama mu gaya mutane waye kwamishinan ƙananan hukumomi. Kwamishinan ƙananan hukumomi matashi ne amma jajirtaccen matashi kullum in ka gan shi ba shi da lokaci nashi ya za a yi a taimakawa mutane ya za a yi a taimaki mutane su canja daga inda suke su rayuwarsu ta zama mai kyau saboda ina so in tabbatar miki mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi mutum ne jajirtacce mutum ne ba rago ba jarumin mutum ne ai ba ma sai mun faɗa ba duk Kano kowa ya san mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi mutum ne jarumi saboda ina so in tabbatar miki da cewa wannan sunan ba a sa wa rago sunan Murtala duk wanda kika da an ce mai Murtala to ina so in tabbatar miki jajirtaccen mutum ne kuma ina so in tabbatar miki da zaki je ki mu'amala da Murtala to da zaki ba da labarin wannan sunan fiye da inda duk ake tunani. Me yasa a lokuta da dama yake fuskantar kalubale? To ita rayuwa ai gaba ɗayanta da lokacin da Allah ya ɗaukaka ɗan adam to dole sai ya yi karo da wani kalubale wasu abin da suke kallo don me ma Murtala zai samu wannan ɗaukaka to kuma mu abin da muka ɗauka wannan ɗaukaka daga Allah ce kuma inda haka ake ɗaukaka mutane ma su ɗaukaka kuma kiga ana amfana wannan ɗaukaka tasu to ai za mu ci gaba da yin adda irin su Murtala su ci gaba da ɗauka domin kamar abin da ke ga miki ni nan na sha gani mai girma kwamishina za ka gan shi da safe gidan shi a ciki in ya fito ofis gidan shi a ciki in ya koma gidan shi a ciki ko ina ofis da gida da duk wani gudu ake sani yana iya zuwa ya zauna za ki same shi to idan mai wulakanta mutane ne ko idan ba jajirtaccen mutum bane ai wannan mutanen ba za su zo su zauna su rinka jiran shi har ya zo ya saurare su ba kuma na so in tabbatar miki ki samu lokaci ki je office din shi zaki je ki tadda mutum 1000 mutum 2000 a ofishin kwamishinan ƙananan hukumomi kuma zai zauna ko karfe 10 ne ko 11 na dare sai ya saurari kowa sai ya je matsalar da kowa ya zo da ita ba na tunanin a jihar Kano akwai kwamishinan da yake yin wannan abu rabin wannan abu saboda kan na so in tabbatar miki da baya kula mutane da baya kyautata mutane to babu wanda zai je gure shi. Yanzu baka tunanin kalubalen jama'a kuma zai iya zama matsala a nan gaba? Ai ba kalubale baya zama matsala domin da yawa wasu su suke kalubalanta ka amma idan suka zo kusa da kai sai su gano ashe wani yanda muke tunanin shi ba haka yake ba saboda kan na so in tabbatar miki kullum mai girma kwamishina masoya yake da samu domin in an je an gaya musu cewa ga hali kaza za ki ga mutane su ce to bari mu je gurin shi in ka zo gurin shi sai ka kuma ai yanda ake faɗa maka halin shi wani iri sai ka zo ka tara aiki halin shi na kirki ne to daga wannan lokacin kai ma an ka je sai ka gyara shi a gaban wani sai ka gaya wannan gaskiya cewa ai mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi mutumin kirki ne za ka ga mutane suna ta fashinta yau da kullum. Ana ta kiraye ana raɗin yazo a matsayin gwamna. To yaya ku a matsayin ku na shugabannin ƙananan hukumomi yaya kuke ji a cikin ranku? To ai wato idan Allah subhanahu wataala ya cika mana wannan buri namu mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi ya zama gwamna kuma zai zama in Allah ya yarda to ina so in tabbatar miki za a yi gwamnan da ba a taɓa yin irin shi ba a tarayyar Najeriya saboda mai girma kwamishina mutum ne wanda burin shi na farko a ɗaga darajar matasa rayuwarsu ta canja su koma mutanen kwarai a sama wa mutane ayyukan yi kina kallo yanzu mu da muke shugabannin ƙananan hukumomi kullum mai girma gwamna daga wannan local government din sai wannan local government din je taimakawa matasa a can ya taimakawa mata to balle kuma yau a ce shine gwamna shi zai ce ayi kaza a barka saboda haka ina son tabbatar miki fatan mu da burin mu shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano mu 44 fatan mu shine Allah ya tabbatar mana da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi ya zama gwamnan jihar Kano shekara ta 2023 kuma in Allah ya yarda Allah zai cika mana wannan burin in Allah da domin ta wannan hanyar ne al'ummar jihar Kano za su sharbi roman demokaradiyya a wannan jihar ta mai albarka. Aiki komi dare.